عز وجل فقد قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم لصحابته اربعوا على أنفسكم لما رفعوا أصواتهم يذكرون الله سبحانه وتعالى قال لهم اربعوا على أنفسكم فإنكم لا تدعون غائبا ولا أصم وإنما تدعون سميعا قريبا وهو معكم. عباد الله، اعلموا أن للدعاء أهمية ومنزلة كبيرة، وله آداب وله شروط ينبغي للمسلم أن يتعلمها وأن يعلم أنه إذا قام مقام ربه يدعوه إنما يدعو بما يستحسن له أن يدعو به وبما علمه الشارع أن يكون أمام ربه عز وجل. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العلي العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. يبود غوديا دكرادي ستبتك الله إرادة أمين ستبتك النبي الرحمة النبي محمد آلا ينسى سهبان سنوء نسكب تفركي سهزوة تاشي القيامة ينوى مسلمي. الله سبحانه وتعالى يقول ادعوا ربكم تضرعا وخفيا انه لا يحب المعتدين. كروكي وبنجيجنكو كنا ما كنتر دكي كما كو كسا كسا دمريكو الله بايا سما سكيتر اياكا. حديثي هذا بتشكين مسند الامام احمد ده سنن ابي داوود ده ونسو حديث ابو نعامه ونديكي تشيوا سعد بن ابي وقاص رضي الله تعالى عنه وتلانا يجد انسى yana addu'a yana cewa ya Allah ka bani aljanna da ni'imar cikin ta da alharirin cikin ta da kaza da kaza da kaza yana tazanowa yana kuma cewa ya Allah ka tsare ni daga azabar wuta da ainihin zafin ta da sarƙoƙin ta da marinta da kaza da kaza da kaza. Sai ya ce da shi ya dana naji annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa za a samu wasu mutane cikin al'umma ta waɗanda za su riƙa wuce iyaka wajen addu'a. Kai kuji kada ka kasance cikin waɗannan mutane. Idan za ka roƙi Allah aljanna ka roƙe shi ka ce Allah ka bani aljanna. In ka roƙi aljanna to ka roƙe shi da dukkan alkhairi da ke cikinta. Za ka nemi tsarinsa daga wuta ka ce a'udhu billahi minan nar. In ka nemi tsarinsa daga wuta to ka nemi tsarinsa daga da sharrin da ke cikinta. A wani gurin yake ce da shi ka roƙi Allah ya ishe ka ka ce ka roƙi Allah subhanahu wata'ala ka ce ya Ubangiji ina roƙonka aljanna da dukkan wani abin da ya kusantar da ni zuwa zai kusantar da ni zuwa gare ta na aiki ne ko na magana ne. Sannan ka nemi tsarinsa daga wuta ka ce Allah ka tsare ni daga wuta da duk abin da zai kusantar da ni wuta magana ce ko aiki ne. Ya ce in ka yi haka ya ishe ka. Haka nan irin wannan hadisi an rawaito shi kamar Imam Ahmad da Abu Dawud da Ibn Majah Ibn Hibban suka rawaito daga Abdullah ibn Mughaffal. Shi ma wata rana ya ji ɗansa yana addu'a yana cewa ya Allah ina roƙonka aljanna ina roƙonka ka bani wani babban gini a aljanna daga hannun dama da zaran na shiga. Sai ya ce da shi naji annabi sallallahu alaihi sai ya ce da shi ka roƙi Allah aljanna ka nemi tsarinsa daga wuta. Domin naji annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa za a samu wasu mutane suna ƙetar iyaka wajen addu'a. To za mu ga waɗannan dastoshi duka suna nuna mana haramcin ƙetar iyaka, haramcin wato al-i'tida fi du'a, mutum ya ƙetar iyaka a wajen addu'arsa. Malamai sun yi ambaci me ake nufi da ƙetar iyaka. Mutum ya wuce yadda shari'a ta tsara, yadda shari'a ta gaya masa ga yadda zai addu'a, ya bar wannan ya ƙirƙiri wasu hanyoyinsa daban na yin addu'a wanda yana daga cikin hanyoyin ƙetare iyaka. Ibn al-Qayyim yana cewa dukkan wata addu'a da mutum zai roƙi Allah subhanahu wata'ala abinda ya saba wa hikimarsa ko ya roƙi Allah subhanahu wata'ala abinda ya saba wa umarninsa da shari'arsa ko ya roƙi Allah subhanahu wata'ala abinda ya saba wa abinda Allah ya bada labarinsa, cewa wannan yana daga cikin i'tida fi du'a, wato wuce iyaka, wuce gona da iri cikin labarin addu'a. Malamai sun ambaci
abubuwa da yawa waɗanda za su shiga ƙarƙashin wuce gona da iri, kamar mutum ya roƙi abinda a hankalce ko a al'adance ko a shari'ance ba a roƙon Allah irin waɗannan abubuwa. Abu ne da ba faruwa yake yi ba a al'ada, ba faruwa yake a hankali ba, ba faruwa yake a shari'a ba. To ka roƙi Allah ya baka ko ya baka irin wannan abin, ka wuce iyaka, ka yi azarbabi cikin sha'anin addu'a. Kamar mutumin da zai roƙi Allah ya bashi matsayin irin na annabawa a ranar gobe kiyama. Matsayin annabawa babu wanda zai taka wannan matsayi sai annabawan. Ko mutum ya roƙi Allah ya bashi irin mu'jizarsu kamar raya matacce, ce shi ma Allah ya sa shi ya zama mai raya matattu. Wannan shi ma ta'addanci ne a cikin sha'anin addu'a. Ko mutum ainihin ya roƙi Allah, Allah ya bashi kyau irin na annabi Yusuf, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya gan shi a daren Mi'raj, ya ce ya gan shi an ba shi rabin kyau, an ba shi rabin kyau na duniya duka. To mutum ya ce Allah ya ba shi wannan kyan, ko ya roƙi Allah ya ba shi mulki irin na annabi Suleiman. Annabi Suleiman ya yi addu'a, Allah ya ba shi wani mulki wanda daga kan shi kada a sake ba wani. Ya ce ya Ubangiji ka gafarta min, ka kuma yi min kyauta da wani mulkin da bai dace wani ya sami irinsa ba bayana. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kansa ya kiyaye addu'a Allah ya bashi irin wannan mulki, ya ce dan uwana Suleiman ya riga ni. To ne zai ce roki Allah ya bashi mulki irin na Suleiman, wannan ta'addanci ne cikin sha'anin addu'a. Ko mutum ya roki Allah abinda ba faruwa yake yi ba, tun ya roki Allah ya bashi fuka-fukai ya rika tashi sama kamar tsuntsu, wannan ta'addanci ne a cikin addu'a. Ko matar da ta tsufa tukuf-tukuf ta daina haihuwa, ta kai sinnul ya'as, ta zo tana roƙon haihuwa. Ko mutum ya rika roƙon haihuwa ba tare da aure ba, bai yi aure ba, ba mata tare da shi, yana cikin yana kuma roƙon a bashi ɗa. To wannan duk yana daga cikin al'i'tida'u fi du'a, wanda haramun ne mutum ya yi wannan. Haka nan yana daga cikin ta'addanci cikin sha'anin addu'a. Mutum ya riƙa yin addu'a kawai dan dai kawai ta zo bakinsa, amma ba dan ta tsarga har zuciyarsa ba. Kamar mutumin da yake tsaka da saban Allah, bai bari ba, amma yana addu'a Allah ka raba da saban nan, amma kuma yana ci gaba da abinsa. To wannan addu'a ce wacce take kama da ta'addanci a cikin addu'a. Ya kamata ya yi ƙoƙarin janyewa daga abin da yake na laifi, sai ya roƙi Allah Ubangiji subhanahu wataala ya bashi sabati. Amma yana cikin yin laifinsa kuma yana cewa Allah ka raba ni da laifi, wannan babu shakka i'tida' ne fi du'a. Haka nan yana daga cikin ta'addanci a cikin addu'a mutum ya yi addu'a ga wanda ya zalunce shi, addu'ar da ta fi ƙarfin haƙƙinsa. An yarda cewa mutumin da ya zalunce ka ka yi addu'a, Allah subhanahu wataala ya ainihin karɓa maka haƙƙinka, ko kuma ya maka sakayya gwargwadon yadda ya zalunce ka. Amma idan za ka yi addu'ar da ta wuce zaluncin da ya maka, to kai nan ka zama azzalimi, kai ma ka yi ta'addanci cikin addu'arka. Kamar mutumin da wani zai cuce shi, amma ya roƙi Allah ya ce ya Allah ka sa shi ya mutu kafiri, ko Allah ka sa shi ya zama mutumin banza, yana yawon fiskanci a gari, ko ka roƙi Allah subhanahu wataala ya halaka ƴaƴansa, ko ya halaka matansa, ko ya halaka danginsa. Duk wanda yana daga cikin ta'addanci, saboda waɗannan ba su suka yi maka ba. Da farko dai shi da ya maka ba daidai ba ne ka yi masa addu'a ya mutu kafiri, wannan ba daidai ba ne. Sa'id ibn Jubair yana cewa kada ka yi wa ɗan uwanka addu'a don ya zalunce ka. Ka yi addu'a ka ce Allah subhanahu wataala ya la'ance shi, ko ka ce Allah subhanahu wataala ya kai shi wuta. A'a, kai addu'a Ubangiji subhanahu wataala ya karɓo maka haƙƙinka, ko ya biya maka haƙƙinka, amma ba kai addu'a da tafi ƙarfin haƙƙin da ainihin kai aka yi maka ba. Sai ka zama kai ne yanzu azzalimin, ba shi kaɗai ne azzalim ba. Saboda haka ba za ka yi kuma addu'a kan wanda bai yi maka laifi ba, ƴaƴansa, matansa, danginsa, ba su suka yi maka laifi ba. Ba za ka yi addu'a ka ce su ma Allah ya yi musu kaza, ya yi musu kaza, saboda wani nasu ya yi maka laifi ba. Wannan duk yana daga cikin ta'addanci a cikin addu'a, wanda Allah subhanahu wataala ya ce kada ku yi. Haka nan yana daga cikin ainihin ta'addanci a cikin addu'a mutum ainihin ya riƙa ɗaga muryarsa lokacin da yake addu'a, yana cika guri da kwakwazo. Wannan baya daga cikin abin da
shari'a take so Allah cewa ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya wa khufiya kulki roki Allah cikin wato kasa da muryar ku sai da Allah subhanahu wa ta'ala ya yabi annabi zakariya ce idza da rabbahu nida'an khafiya lokacin da ya roki Allah ya roki ubangijin sa ya kirawo shi da muryar sa kasa kasa to haka ake so in zaka yi addu'a amma ka daga murya kana kwakwazo wannan yana daga cikin at-ta'addi fi du'a wanda da yawa daga cikin malamai sun fassara al-i'tida' fi du'a cewa wannan yana ciki haka ne yana daga cikin ta'addanci a cikin addu'a mutum ya roki abin da yake haramun ne abin da bai halatta ba kamar mutum da zai rika roƙon Allah subhanahu wataala ya bashi dukiya ko ya bashi yaya ko ya bashi mulki domin yayi amfani da wannan wajen saban Allah da zai nemi Allah subhanahu wataala ya azurta shi da dukiya dan yayi fariya da wannan ya nuna mutane girman kai don ya saba wa Allah da wannan dukiyar tashi to yana daga cikin ittida fi du'a ko ya roki Allah abin da daban can haramun ne mutum da zai roki Allah yana sana'ar sa mara kyau ce amma ya rika roƙon Allah ya bashi sa'a a cikin sana'arsa barawo ya rika roƙon Allah ya bashi sa'a ko karuwa ta rika roƙon Allah ya bata sa'a a cikin sana'arta ko wanda yake alkush ko fowon nai ya rika roƙon Allah ya bashi sa'a a cikin sana'arsa wannan babu shakka yana cikin ta'addanci a cikin addu'a annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa Allah yana ansa addu'ar ɗayan ku matukar bai roki abin da yake saban Allah ba ko ya roki abin da yake wato abin da yake datse katse zumunci ne haka ne yana daga cikin ta'addanci a addu'a mutum ya takaita addu'a wato ya takaita rahamar Allah subhanahu wataala ga wasu banda wasu kamar yadda ya faru a hadithin Muawiyah ibn al-Hakam as-Sulami yayin da yake addu'a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya Allah ka ji kaina ni da Muhammad amma kada ka ji kan wani tare da mu Annabi sallallahu alaihi wasallam yace da shi ka ainihin kunta ta abin da yake da yalwa ramar Allah tana da yalwa ta yalwaci kowa ya zaka ce mu bi kadai Allah zai ji kai mu bi kadai Allah zai wa rahama saboda ka wanda zai kunta ta addu'a ya ce ni da wani ko da su wani da su wani Allah ka yi mana kaza banda sauran jama'a wannan shi bayan cikin ta'addanci a cikin addu'a haka nan yana daga cikin ta'addanci a cikin addu'a sun ya rika wato sanya mashi'a yana cewa in Allah in ka so in ka ga dama ka yi min Allah in ka so ka yi min kaza Allah ba mai ba tilasta shi kuma kai abinda ake bukata a wajenka shine ka rika nuna bukatar ka gurin Allah subhanahu wataala cewa kana da bukatar wannan amma ka ce ayi maka in an ga dama babu shakka wannan akwai wasa a cikin addu'a da kuma rena girman Allah subhanahu wataala da rena girman bukatar ka zuwa gare shi shi yasa annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa kada ɗayan ku yace Allah ka gafarta mu in ka ga dama ce kowannen ku ya girmama abin da yake roƙon Allah ya baida shi abu ne babba a gurin sa shine li yu'zim al mas'ala roƙon nan ya maida shi babban abu a gurinsa ya ce domin Allah babu mai tilasta masa Allah ba mai masa tilasta daman can ai sai ya ga dama zai yi saboda haka maganar in ka ga dama ai ba ta so ba haka nan yana daga cikin wato ta'addanci ko wuce iyaka a cikin addu'a tun ya rika yi wa kansa mummunar addu'a ko ya yi wa iyalansa ko ƴaƴansa wannan abu ne wanda ya wuce iyaka cikin harka addu'a annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tad'u ala auladikum ala anfusikum wa la tad'u ala auladikum wa la tad'u ala amwalikum kada ku kuskura ku rika yi wa kanku mummunar addu'a ko ka rika yi wa ƴaƴanku ko ku rika yi wa dukiyarku mummunar addu'a shi to zan ana iya dace kai addu'ar lokacin da Allah yake karbar addu'a kuma Allah ya anshi addu'ar saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan daga cikin yiwa kai mummunar addu'a akwai burin mutuwa tun saboda wani abu da ya same shi mara dadi ko ya same shi da bakin ciki ya rika fatan ina ma shi ya mutu ya Allah ni ka daure ina ma in mutu in huta wannan yana daga cikin abin da annabi ya hana yace kada ɗayan ku yayi burin ya mutu saboda wata cutar da ta same shi ke cewa ya abin da ya kamata ya ce in ya zama dole sai ya yi addu'ar ya ce ya ubangiji idan rayuwar ce alkhairi ya ubangiji ka raya ni idan kuma ba ita ce alkhairi ba ya ubangiji ka karɓi raina a wata ruwayar annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa la'allahu kunu musi'an fa yasta'tib aw muhsin fa yazid min ihsanihi tana yiwa ya zama ba mai laifi ne Allah ya jinkirta masa ya tuba yana yiwa ya zama mai mutumin kirki ne Allah ya kara masa
lokaci ya kuma ƙara ayyukan kirkinsa. Saboda haka burin mutuwa ko fatan mutuwa saboda wata cuta da ta samu mutum wani yana daga cikin ta'addanci a cikin sha'anin addu'a. Kamar yadda mutum yana daga cikin ta'addanci mutum ya rika kirawo kansa azabar Allah ko ukubarsa. Cewa Allah ya masa kaza, ya masa kaza, ya masa kaza. Wanda wannan abin da zai same shi ba iya jure masa sai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga duba wani mutum wanda rashin lafiya ta ci ƙarfinsa. Sai masa tsanani sai yake cewa ya Allah ni in dai akwai wani abin da zaka yi min azaba da shi a lahira to ka gaggauto min da abin tun duniya kai min. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ba fa zaka iya ba. Ba zaka iya jurewa azabar Allah ba ko ta duniya ce. Ce me yasa ba zaka ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar ba. Me yasa ba zaka yi wannan addu'ar ba? Anan take Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a kuma Allah ya karba addu'ar sai ya bashi lafiya. Saboda kai yana daga cikin abinda bai dace ba ga mutum ya roƙa wa kansa abinda ba daidai ba ko abinda yake musiba ce ko wata uba ce ta Allah subhanahu wataala. Yana daga cikin ta'addanci a addu'a mutum ya rika roƙon Allah da wasu abu da ba sunayensa ba, ba sifofinsa ba, ko ya rika roƙon sifofin Allah kansu. Ba a roƙon sifar, sai zatin Allah ake roƙa. Ba a cewa ya ƙudura ki yi min kaza, ko ya ilimi, ko ya ji, ko ya gani. Duk da sifofin Allah ne ji da gani da ƙudura da ilimi. Amma ba a roƙon su su. Kamar yadda ba za ka roƙi Allah da sunan da ba shi ya sa wa kansa wannan suna ba. Kamar wanda za su riƙa roƙon Allah da Yahuwa, Yahuwa. Huwa baya daga cikin asma'ullah. Huwa lamiri ne, kowa ma ana iya nuna shi a ce da shi huwa. Saboda haka lamiri ne da yake wakiltar duk wani ga'id. Haka ba suna ba ne daga cikin sunaye da za ka roƙi Allah da shi. To roƙon Allah da sunan da ba nashi ba, ba shi ya sa wa kansa ba, ba manzansa ya sa masa ba. Yana cikin ta'addi fi du'a. Haka nan yana daga cikin wato ƙetare iyaka, ta'addanci a cikin addu'a. Yana daga cikin ta'addanci a cikin addu'a mutum ya rika ainihin roƙon Allah da wasu addu'o'i ya nace musu kuma wasu addu'o'i marasa asali. An san ana da dama a roƙi Allah da dukkan wasu kalmomi masu daɗi. Amma kada ka riƙi wasu kalmomin da zaka tsara wa kanka kuma yanzu su kadai ne zaka riƙa roƙon Allah da su a sujjadarka, ruku'unka. Wannan yana daga cikin bid'o'i kuma yana daga cikin ta'addi fi du'a. Ya kamata ka lizimci addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yana daga cikin ta'addi fi du'a mutum ya riƙa faɗaɗa ainihin addu'a inda bai kamata ya faɗaɗa ta ba. Wato ya riƙa yin abin ya riƙa kacaccala shi guntu-guntu. Kamar yadda ya faru a cikin waɗancan hadisai na farko. Waɗannan suna addu'a, suna roƙon aljanna, amma suna faɗar wasu abubuwan da ba sai sun faɗe su ba. Allah ka ce ka ba mu aljanna, ka ba mu tsuntsayen aljanna, ka ba mu tufafin aljanna, ka ba mu kazan aljanna. In ka ce Allah ka ba mu aljanna, duk abin da yake cikinta na ni'ima ya shigo ciki. Haka nan wajen neman tsarin azabar wuta, to ba zai tsaya yi ta kacaccala maganar ba. Allah ka tsare ni daga wuta da kunaminta da kazaɗinta da kazaɗinta. Wanda duk yana daga cikin ta'addi fi du'a. Shi yasa waɗannan sahabbai guda biyu suka tsawatarwa ƴaƴansu cewa kawai ku roƙi Allah aljanna da abinda duk zai kai ku aljanna. Magana ce ko aiki ne? Ku roƙi Allah ya tsare ku daga wuta da abinda duk zai kai ku ga wuta. Wannan shi ne abinda ake buƙata. Saboda haka wajibi ne ƴan uwa mu san addu'a ɗin nan da muke ibada ce, kuma shari'a akwai da ta tsara yadda ake yin kowace ibada. Saka ko me za mu yi mu san yaya shari'a take so domin mu samu rabauta cikin wannan abu. Ya Ubangiji Allah subhanahu wataala ka ba mu zaman lafiya a ƙasarmu. Ubangiji ka ba mu zaman lafiya a ƙasarmu da sauran ƙasashen musulmi duka. Allah ka ba mu zaman lafiya a ƙasarmu da sauran ƙasashen musulmi duka. Duk wanda yake nufin musulmi da musulunci da cutarwa, Ubangiji subhanahu wataala ka maida cutarsa a kansa. Ubangiji ka iya mana abin da ya fi ƙarfinmu. Ubangiji ka iya mana abin da ya fi ƙarfinmu. Ubangiji ka mana tallafi da agaji ba don halinmu ba. Allah subhanahu wataala ka ba mu shugabanni na gari, ka ba mu shugabanni masu gaskiya, masu adalci, waɗanda suka san haƙƙin talakawansu. Ubangiji subhanahu wataala ka sa musu tausayin talakawansu a cikin zukatansu. Ka ba mu ikon yi musu bayayya cikin abin da bai saba wa Allah ba. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqin ma tuhawwil bihi alayna masa'ib ad-dunya. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل فعرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها،
أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. فقد قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم لصحابته: اربعوا على أنفسكم. لما رفعوا أصواتهم يذكرون الله سبحانه وتعالى قال لهم: اربعوا على أنفسكم، فإنكم لا تدعون غائبا ولا أصم، وإنما تدعون سميعا قريبا وهو معكم. عباد الله، اعلموا أن للدعاء أهمية ومنزلة كبيرة، وله آداب وله شروط ينبغي للمسلم أن يتعلمها، وأن يعلم أنه إذا قام مقام ربه يدعوه إنما يدعو بما يستحسن له أن يدعو به، وبما علمه الشارع أن يكون أمام ربه عز وجل. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العلي العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. يبو دا غوديا دا كرادي ستبتغ الله إرادة أمينشي ستبتغ النبي الرحمة النبي محمد آلا ينسى دا سهبان سنوء دا نسكب تفريكي سهزوى تاشي القيامة. ينوى مسلمي الله سبحانه وتعالى ينشوى: ادعوا ربكم تضرعا وخفيا إنه لا يحب المعتدين. فروكي أبنجي جنكو kuna masu kankantar da kai kuma ku yi kasa kasa da muryarku, Allah baya san masu ketare iyaka. Hadisi ya tabbata cikin Musnad Imam Ahmad da Sunan Abi Dawud da wurinsu, hadisin Abu Nu'ama wanda yake cewa Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu ta'ala anhu wata rana ya ji ɗansa yana addu'a yana cewa: ya Allah, ka bani aljanna da ni'imar cikinta da alharirin cikinta da kaza da kaza da kaza. Yana tazanowa yana kuma cewa: ya Allah, ka tsare ni daga azabar wuta da ainihin zafinta da sarƙoƙinta da marinta da kaza da kaza da kaza. Sai ya ce da shi: ya ɗana, na ji annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa za a samu wasu mutane cikin al'ummata waɗanda za su riƙa wuce iyaka wajen addu'a. Ka kuji kada ka kasance cikin waɗannan mutane. Idan za ka roƙi Allah aljanna, ka roƙe shi ka ce: Allah, ka bani aljanna. In ka roƙi aljanna, to ka roƙe shi da dukkan alkhairi da ke cikinta. Za ka nemi tsarinsa daga wuta ka ce: a'udhu billahi minan nar. In ka nemi tsarinsa daga wuta, to ka nemi tsarinsa daga da sharrin da ke cikinta. A wani gurin yake ce da shi: ka roƙi Allah, ya ishe ka ka ce, ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ka ce: ya Ubangiji, ina roƙonka aljanna da dukkan wani abin da ya kusantar da ni zuwa zai kusantar da ni zuwa gare ta, na aiki ne ko na magana ne. Sannan ka nemi tsarinsa daga wuta ka ce: Allah, ka tsare ni daga wuta da duk abin da zai kusantar da ni wuta, magana ce ko aiki ne. Ya ce: in kai haka, ya ishe ka. Haka nan irin wannan hadisi an rawaito shi kamar da Imam Ahmad da Abu Dawud da Ibn Majah ابن حبان سكر ويتو دك عبد الله بن المغفل فيما وترى ناجد أنسى ينا الدعاء ينا شوى: يا الله، إنا لقنك الجنة، إنا لقنك كباني ونببنجني الجنة دي قهن دامة دزال الناشقة. سيأتي دشي ناجأ النبي صلى الله عليه وسلم سيأتي دشي كروك الله الجنة كني مسأل سنة قوتا. فمن ناجأ النبي صلى الله عليه وآله وسلم ينا شوى za a samu wasu mutane suna ƙetare iyaka wajen addu'a. To za mu ga waɗannan dassoshi duka suna nuna mana haramcin ƙetare iyaka, haramcin wato al-i'tida fi du'a, mutum ya ƙetare iyaka a wajen addu'arsa. Malamai sun yi ambaci me ake nufi da ƙetare iyaka.
tun ya wuce yadda shari'a ta tsara yadda shari'a ta gaya masa ga yadda zai addu'a ya bar wannan ya kirkiri wasu hanyoyinsa daban na yin addu'a wanda yana daga cikin hanyoyin ƙetare iyaka Ibn al-Qayyim yana cewa dukkan wata addu'a da mutum zai roki Allah subhanahu wata'ala abinda ya saba wa hikimarsa ko ya roki Allah subhanahu wata'ala abinda ya saba wa umarninsa da shari'arsa ko ya roki Allah subhanahu wata'ala abinda ya saba wa abinda Allah ya bada labarinsa ce to wannan yana daga cikin i'tida fi du'a wato wuce iyaka wuce gona da iri cikin labarin